Najeriya adadin mutane 32 ne suka mutu sakamakon kifewar kwale-kwale a jihar Neja. Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta naɗa mai ɗakin tsohon shugaban ƙasar Bahar mai nasara a matsayin jakadiyar ƙasar a Amurka. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky zai gana da jagororin yammacin Turai bayan da takwaransa na Rasha Vladimir Putin ya sha alwashin ci gaba da yaki. Ran kamar yadda suke. Mahukuntan jihar Neja sun tabbatar da mutuwar mutane 32 daga cikin fasinjoji akalla 90 da hatsarin wani jirgin ruwa ya ritsa da su a ƙaramar hukumar Borgo da ke jihar, inda mutane 50 suka fita a raye. Wakilin mu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya haɗa mana wannan rahoton. Lamarin ya faru ne a ranar Talata da ta gabata a lokacin da fasinjojin suka taso daga ƙauyen Tungan Sale zuwa wani gari da ake kira da Dugga. Shu'aib Ibrahim Shagunu mazaunin yankin da lamarin ya faru ne. Gaskiya ibtila'i ne dai kawai wanda Allah ya kawo aka hau ice. Mutane ne kawai za su je ta'aziyya na rasuwan wani shiyan duga. Ka san kuma ta'aziyya ba wai wani kaya ne da za a lura ba. Kawan icen kuma sai ya sanadiyar nucewan jirgin wanda har aka yi rasuwa haka nan. Karuwan samun hatsuran jiragen ruwa a baya-bayan nan a jihar ya sanya tambaya a zukatan jama'a dangane da batun inda aka kwana kan rigunan kariya da jiragen ruwa na zamani da aka ce za a samar a jihar a kwanakin baya. Kan hakan shugaban hukumar bada agajin gaggawa na jihar Abdullahi Baba Ara ya bayyana cewa ba wai babu life jacket ba, akwai su amma dai yawan su ba su ba. Har ila yau mutum maganan wayannan jirage da aka ce kai kuma lura daga bayan ga ai gwamnati ta so kawo sauyin jirage masu gudun nan. Akwai su yanzu haka na akwai na fadan Niger. To su ma dai girman su yayi kadan ya kwashe ainihin fasinja da kayayyakin su. Na da ba su aiki suna aiki amma dai gaskiya ba zai biya bukatun al'umma ba. So muna kira gwamnatin tarayya da na jiha ma baki da Allah a taimaka a shigo da manyan jirage masu injin. Na yi kokarin ji daga hukumar kula da sufurin ruwa ta Najeriya kan yawaitar hatsuran da ake samu. Sai dai shugabanta a jihar Neja Adeboye Akafo ya shaida min cewa bai da hurumin yin magana kan lamarin. Sojin saman Najeriya sun kashe 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi 15 a wasu hararen da suka kai maɓoyansu a kewayen dajin Sambisa a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar, kamar yadda kakakin rundunar Air Commodore Ehimen Ojodame ya bayyana a yau Alhamis. Ojodame ya ce a jiya Laraba mayakan sojin saman Najeriya suka kai harin da zummar kawar da kwamandojin 'yan ta'addan biyo bayan bayanan sirrin da suka samu. Najeriya ta shafi shekaru 16 tana fama da ayyukan ta'addanci a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP, lamarin da ya haddasa mutuwa da ɗaiɗaitar ɗimbin al'umma. Haila yau a Najeriya tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya sake caccakar 'yan majalisar dokokin ƙasar yana mai cewa sun fi waɗanda suka gabace su a jamhuriya ta biyu da ta uku lalacewa. Obasanjo ya bayyana haka ne a wani littafinsa akan tarihi da makomar Najeriya, wanda ya wallafa kuma ya kaddamar a kwanan nan. Ya bayyana kudaden ayyukan mazaɓu da ake baiwa 'yan majalisar walau matakin tarayya ko jiha a matsayin sata karara, kuma wata dabara da suka bullo da ita don ciyar da kawunan su haram. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta ce daga tsakanin watan Janairun shekarar 2021 zuwa Yunin 2023 akalla mutane 1,844 ne suka rasa rayukansu sanadiyar ayyukan ta'addanci a shiyar kudu maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar dai ta bayyana hakan ne a cikin rahoton binciken da ta gudanar kan hare-haren da ke salwantar da rayukan jama'a a shiyar. Ga dai karin bayani da shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya Malam Isa Sunusi ya yi mana bayan gabatar da rahoton a jihar Lagos. To abin da ya kama Lagos shine irin ta'annati da tabargaza da ake yi a kudu maso gabashin Najeriya, wato jihohin 'yan kabilar Igbo. Jihohin nan guda 5 wato Anambra da Abia da Ebonyi da Imo. Wannan bala'i ya kai bala'i domin wannan wuri ba a san shi da rikici ba, amma cikin 'yan shekarun nan ana ta zubar da jini, ana kashe mutane, ana sace musu dukiya, ana kashe jami'an tsaro, ana kona ofisoshin polis. Cikin shekara 2 mun yi kiyasa an kashe mutum 1,844. To kaga wannan bala'i ne, kuma mu mun yi imanin yawan mutanen da aka kashe ya fi haka din. Don haka dole ne a tashi tsaye a yi maganin wannan masifa. Idan ba haka ba kuwa to za mu zama mun samu kanmu a cikin wani yanayi wanda ran dan adam bai da daraja, domin yau a kashe mutum 5, gobe a kashe mutum 10, wata ran ka ji ana kashe mutum 100 ma, sai wata ran ka ga ran dan adam bai da daraja. Wannan bai kamata ba.
Isa Sunusi kenan na hukumar watan kungiyar Amnesty a Najeriya. Daga Najeriya kuma sai Mali, a yau Alhamis shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya caccaki matakin ɗaga zaɓe har sai baba ta gadi da mahukuntan ƙasar Mali suka yi, da kuma yadda suke yin darar mikiya akan ƙungiyoyin fararen hula. Ya yi gargaɗin cewa halin da batun kare haƙƙin ɗan adam ke ciki a ƙasar yana daɗa taɓarɓarewa sama da shekaru 5 tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki daga hannun zaɓaɓɓiyar gwamnati. Sai kuma jamhuriyar Nijar, inda shugaban sojin watan gwamnatin sojin kasar Janar Abdurrahman Chani ya nada mai ɗakin tsohon shugaban Nijar din Dr. Clemence Aissata Habi a matsayin sabuwar jakadiyar Nijar din a Amurka. Clemence ta koma rayuwa a kasar Senegal bayan mutuwar mijinta Janar Ba'ar mai nasara a juyin mulkin da mukarabansa suka yi mishi a shekarar 1999. Abdul Nasir Saidu, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar, ya yi mana tsokaci a kai. Duk ɗan Nijar, mace ko namiji, wanda ke da ilimi, wanda ke da kima, wanda ke da basira, wanda ya zama to ɗan ƙasa na gari, wanda ke iya rike mukami na ko ina ne, ba mu da shakkun a bada wannan abun, iyaka dai a sa ido in mutum ya ce zai hita hanya a maido shi suke ga hanya, ko ko a ɗauki matakin keɓe shi na azauna da ke da kwai. Tana da sani, tana da kima, tana da basira wadda za ta bada damar ta rike wannan matsayin ko a'a. Mu muna cikin wanda ke iya cewa tana iya rike wannan abun. To menene matsalar da za a zaton dan an naɗa ta a yi dibin ana so a karya a juyo akala ko a hana ruwa gudu cikin shari'a wadda kuma hanya ce ta daban wadda ba ta da alaka ko kaɗan da wannan matsayi da ke da kwai. Tunda shi wanga ya zamanto nauyi ne aka zamanta inda za ta je ta yi aiki da matsayin sunan Nijar. Wanga kuma takardu na shari'a marigayi hanya ce ta daban. Abdulnasir Sa'idu kenan masanin siyasar ƙasa da ƙasa a jamhuriyar Nijar. Sai kuma Togo, inda hukumar lafiya ta duniya a wani rahoto da ta fitar ta bayyana kasar a matsayin ƙasa ta 22 a Afirka da ta bullo da rigakafin cutar zazzabin sauro da aka yi wa lakabi da R21, ta kuma zama ta farko da ta aiwatar da shi a duk faɗin ƙasar. A cewar hukumar, wannan ya zo daidai da tsarin da hukumomin ƙasar ke da shi na kare lafiyar jama'a, musamman ma yara, a yaƙi da cutar zazzabin cizon sauro a Afirka. Adija Amani, likita kuma shugabar sabon tsarin rigakafin da cutar zazzabin cizon sauro a ofishin yanki na Afirka, ta yi ƙarin bayani. C'est un message d'espoir parce que ce vaccin ajouté aux autres interventions. Sako ne a matsayin kyakkyawar fata, domin wannan allurar a haɗe da sauran da ake da su za ta yi tasiri wajen rage da kuma kawo sauƙi ga yawan mace-macen da ake samu na yara da suke kamuwa da wannan cuta. Muna sanar da cewa a ƙasashen da aka soma amfani da wannan tsari na allura da suka haɗa da Ghana, Malawi da Kenya, an samu raguwa na kusan kashi 13 cikin 100 na yawan yaran da ake samu suna mutuwa bayan kamuwa da cutar ta malaria. Sako na ƙara musu ƙwarin gwiwa don ganin sun karɓi wannan allurai su 4. Jama'a su fito su karɓi wannan allura su 4. Wannan na daga cikin barazanar da muke fuskanta, ganin cewa wasu bayan karɓar allurar sau ɗaya suke kaucewa. Hakan bai dace ba. Su mutunta wannan yarjejeniya bayan karɓar alluran su 4, hakan tamkar kariya ce ga yara daga wannan cutar. 4 doses de vaccin, les enfants soient protégés comme il se doit. Fassaran kalaman Adija Amani kenan.